Ya TV ce ta sha da ke nishaɗantar. Kai da me ka zo mana ne? Matsiyaci da me ka zo mana? To ka! Rike mashin ne. Da me ka zo mana? Kuɗi. Ka ci mana. Da me ka zo mana? Ka ji mishi. Ga wannan matsiyaci ne ba shi da komai. Bai zo da komai ba uga. Kai da me ka zo mana? Alfarma ne ke nan. Za ni ma afuwa. Na gode. Allah muku albarka. Allah muku albarka. Ya kawo mashin ɗinka ko mace ka rasa mana. Mashin ɗin zan ban muku. Matata ce. Tana da mutuncin da ba zan iya cin zarafin ta ba. Uga ba shi ya kamata ba shi ya kamata ka tambaya ba uga. Matar ka fara tambaya, matar za ka tambaya. Shi za ta ba mu ko kuma mashin za ta ba mu kashe shi. Kai, me za ki ba mu kina ji ana tambaye ki mashin zai mu ko shi yake ban mana? Oga yanzu mashin ɗin zai kai nan. Kai ba ta an san wannan mashin ɗin zai kai nan. Oga, wannan zai yi amsa. Wancan ma ya fi wannan fa 70 a gaba. Zai yi amsa wannan. Oga to a bani na kudin mashin ɗin baby. Wallahi inda rufe kwanan ka gaban sai kashe mun. Inna lillahi. Tashi mu da bidan yamma da ne. Haka kawai ina ji ina gani in yi asara 70 ko 50. Ka biyo bayana a kiyama ko shara ka mun aljannar Firdausi.